Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau tambayar tamu yar karama ce. Menene muhimmancin mace ɗaya da mace biyu? Subhanallahi. Ai akwai bambanci. Mace ɗaya ai larura ce. Allah, Ai da in zauna da mace ɗaya gaskiya bana ma iya rayuwa ko da na sakan ɗaya ne. karfa ka zage mu. A'a ba maganar zagin ku saboda mai mace ɗaya mara adalci ƙarshen mara adalci a duniya iya mun mace. Kana nufin ba mu da adalci mu masu Gaskiya ɗaya? in mai mace ɗaya ba adali bane. Ba mu hujja. Saboda mace ɗaya ai baka ma san me ake kira adalci ba saboda mace ɗaya gare ka he ta ga dama ce wanka in bata ga dama ba ko wanka ma ba ta yi yanda take ta hito daga kicin haka za ta zauna. Subhanallah. Amma idan kana so ka je biyu uku hudu lokacin ka zama namiji ka san me ake kira da so da kauna amma mace ɗaya kana ta wahala Kana nufin gidan biyu kenan an fi tsafta. a haba sosai ma. Allah ya ƙara lafiya. To amin sun Mu dai masu mata ɗaiɗe ba ruwanmu. Masu Ato. mata biyu ne suke wannan jawabin. wannan magana ta gaskiya ne kuma duk mai wanda mace ta ji ɗaya ya haushi kama mijin ta ji haushi ya je ya karo ko da ba ta so. Za mu ƙaro fa. To ku karo muna. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Me sunan malamin? Sunana Malam Abubakar. Na'am, sunana Abdul mai FKD, ina tare da Malam Abakar. Za mu musu ƴar ƙaramar tambaya kuma muna buƙatar amsa nan take. Insha Allah za a gwada amsa. Ka shirya? Na shirya. Menene muhimmancin gauro da mai aure? To, gaskiya muhimmancin gwabro shine wanda zai zo ya tashi ya tafi ba sai an tambaye shi kudin cefane ba kannan kuma ya je ya dawo ba sai an ce mi ka kawo ba. To wannan shine muhimmancin gwabranci. Shi mai aure kuma menene muhimmancinsa? Muhimmancin mai aure shine a dafa ya ci kuma za a aje mai ko da ya daɗe to za a aje mashi in ya zo a ce sannu gashi ka dawo lafiya ga abinci. Masha Allah. To muna godiya. Gauraye dai ga nan tsarin su ma ko masu auren ga tsarin su. Allah ya sa mu dace. Alfanun gwabro shine ka hita ba a ce ma ba ka dawo dot kaza ka dawo. Masha Allah. Kan nan kuma ka dawo lokacin da kake so ba wanda zai ce har ka dawo. Da To wannan dan wannan. amfanin gwabranci kenan. Da wannan dan Sannan wannan. kuma aljihunka ba zai ringa motsi da yawa ba. Lalle da wannan dan wannan. Gwabro a haka muke ba za mu damu da wannan ba. Allah ya ruba wani asiri, godiya muke Malam Umar. So, muna kawo Sai next time. So.